Kiruto currency ana mine hajjari da manzo daga sun fara mine an dora kafa yaro yana ta daddannawa an fara mine to da ka ji yanzu fa gana nan da professor yake hankalin matasa yana kan mine professor baka tabo matasa inda suke so ba a yanzu mining ake yanzu crypto menene currency ake da dayan wanne ne sunan sa gasa 2000 wani matashi ya zace mu ai malan ka dan ka taba kamfanin nikan nan na crypto currency din nan sun fi 2000 ice yanzu malan hankalin matasa ya koma nan nan gaba duk sai an rufe jami'o'i duk sai an rufe majalisoci duk sai an rufe kasuwanni in dai har matasa ta fara fashe musu to za a sha mamaki ni kaina ko wanda yace malan in ta fashe jirgin sama zan sai maka wannan jami'a da ina yake cewa ba mu da jami'a yace zan baka jami'a 20 a Najeriya ka bari kai da kai addu'a malan ta fashe na tashi ne ta addu'a Allah ka sa ta fashe Allah ka sa ta fashe yace daliban nan naka din na gaban ka dinna ma zuwa makaranta kowa na dauki nauyin karatun sa shekara 10 nace Allah ka sa ta fashe zan ka yanzu matashi in ba hanyar fashewa kai masa magana ba babu magana akwai wanda ya hada waya kusan 10 yana yi da hannuwa yana yi da kafa yana yi da hannuwa yana yin da kafa so ake akai wannan point din ta fashe ta koma kudin su bunkasa a samu biliyoyin dala ana kwance a daki ana danna waya don haka yanzu ka cewa mutun ya tafi gona ka cewa mutun ya tafi rana ya tafi kasuwa mining kawai ake yanzu wannan abin yanzu ya riga dauki hankalin matasa in ma mun yi magana su ce malam baka gane bane ai malam baka fahimta bane ka daina magana akan abin da baka gane ba malam wannan abin ba za ka gane ba ba za ka fahimta wa malam a ƙara bincike malam nace to Allah na daina magana to insha Allah yanzu addu'a zan yi Allah ya sa ta fashe tunda kuma alƙawura na daina magana yanzu Allah ya sa ta fashe ba wani bayani da zaka wa matasa yanzu da ya wuce yanzu kai musu magana akan mine yasa da nazo na ga duk wasu kansu a ƙasa ne nace anya waɗannan muna nan muna lacca su suna can suna tattara point da za a samu kuɗi don haka yanzu masu mana girki ma yanzu za mu shiga ganga in dai mine din nan ta fashe nan gaba girki ma je ka tashi kai da kanka to jami'a ma sai a buɗe bangaren mine din a karama kallon professor kai baka ta dannawa don me zaka jira dalibai sun wuce ka kuma kwanan nan an ce ta dan fashe din wasu sun samu 200 300 500 an ce wannan dan so mun tabu ne akwai wanda ya ce mun shi nasa zai kai kusan dala 100 kusan ko 6 abinda muka buga ya fi wajen miliyan kusan 100 nawa shi abinda zai samu kenan dan haka wannan ba wani wa'azi da karantawa da zaka masa cewa ya taho jami'a ya zo ya digiri shekara 4 ana bin sa ana masa lissafi wannan magana yanzu ta kusan karewa wannan abu yanzu shine yanzu latest abinda ake magana akan sa a duniya kan magantalan arziki shine yanzu duk duniya ta koma kan wannan in ka shiga internet ka shiga jaridu ka shiga bangarorin matasa hankalin su duka ya koma kan wannan abu to da haka ya kamata a ce jami'o'i su tsaya ne ko mu tsaya muna ta cewa ba su daidai ba ko sun bata lokaci naji wani matashi yana bada amsa yace ai ba abinda ba hatsari jirgin sama ai yana faduwa mota tana hatsari jirgi yana nutsewa a jami'a ana faduwa mu ma mun fara ne da kadan kadan wata rana jami'a gaba ɗaya zamu gina muku malam nace Allah ya sa to saboda haka wannan inganta hanyoyin da kuma tattaunawa masana su shiga cikin wannan dabaru domin budewa matasa hanyoyi yadda za a zo ba ya asara ba kuma a samu abin da ake bukata tunda yanzu komai kai magana sai a ce kuɗi ko karatun jami'an ma sai a ce wani fanni ne aka fi samun kuɗi wanne ne aka fi samun kuɗi wanne ne ake yin kuɗi ina za a samu kuɗi ya za a tara kuɗi me ya za a yi da kuɗi to wannan harkar kuɗi din ta riga ta mamaye zukatan mutane yasa za mu ga addinin musulunci ya fito da wasu hanyoyi guda 7 da jama'ar da suke da kuɗi za su taimaka marasa kuɗi domin a rage raɗaɗin talauci abu na farko shine zakka kun ga zakka wallahi da za a fitar da zakka yadda Allah ya ce za a rage kaso